izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Wurin da hankali da kabari ba, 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 wurin da hankali da kabari ba. كالجليل تدمر مشيت يهلكان يا سامرا duk abin da nake biya wafi duka bani shi don na bauta ma na kyauta da ayyuka don mutuwa rigar da kowa za shi sata da daga kowa bai shi da kwankar karkaru da duniya ko da abin dukiya karkabi son zuciyar ka kasan abincin hawiya
illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanda ake sallar بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الصادق الحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره على من مضى بمجدك ومن بديع ومن شهيد ومن شقي صلاة تستغرق العدل وتريد بأجل سلام الله ولا منتهى ولا ابتداء الصلاة دائمة بدوامك وعلى Ya Ghaffar sha biyu. Ya Ghaffar sha biyu. Sakonni ne da ba farko an gina shi ne akan gaskiya da riƙon amana, to daga ƙarshe kuma sai aka dinga masa rassa, aka dinga sako sakonni ta yadda mutum zai rayu yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Kuma muna kan wani ƙadami ne na fitar yadda za a fitar da result, to ga mashi mun da gidan mutum ne ya iza da aka yi asibitin nan ya ruwan da ya kasance ne yarinyar na tabbatar da wani zai kuma a da ya tsada. To ana mutum kafin ma a je ne na tabbatar cewa jini na je ba ga muna yanayi, to dama ni kawai na je ne a bisa cewa na san kawai na result ɗin da ya to amma masu kallo suna ganin kamar raji asara da yin da ya asara ta yi wani ke wata to a rake kina da wani ambishin ne kisa kike binta ko kuma a har yanzu bai gane wani shirin da kike binta. Na dai dan fara ganewa kaɗan, na fara ganewa. Kuma yanzu abin da na fahimta abin da sa kike binta kamar na zama da wancan kishin za ku zama guda biyu a magana shi sa kike binta gani. Yanzu haka nake binta sakamakon da ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wa sallallahu ala nabiyil karim
masoya annabi sallallahu alaihi wasallama barkan ku da wannan lokaci, kuma ina so ne amfani da wannan dama na sanar ku cewa idan watan azumin ramadana ya kama, yanayin da aka saba saka shirin fidda iza so zai sauya daga karfe 8 zai koma karfe 9 na dare, bayan an yi sallah ashan kuma an yi sallar tarawih. To Allah ya ba mu